danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon tashar AMZ Arewa TV. Wala ɗakin kuma ɗakin gani. Tumi da kai wa ɗaki na. Kai kuma mina na za kana kai ɗaki na. To dama ka san kwanan ba ɗan yana halin nan shi na ciki ya kamata ya ma kuku. Ok yan fita ke na ko. A ga tana ma. Ala ya launa. Wa zai wara. Kai za ka wara kuku. Da sawa ka ɗayan ka tashi. Sanki na karba na saka a zuciya lokaci yayi na ce zo da zo da kuma ce karfin hannu na kamar ice ina fita sai mace zane ba mai ita ne kudu ma sai ne Allah zai kare ni muje jani ke ce da ni so zuciya kin sani ba